A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan Allah da ke kallon mu akan Almanan TV Facebook page mu da WhatsApp page mu da duk inda zaka samu wanga video, dan Allah, dan girman annabi, duk wanda ka samu wanga video kai kokari ka share muna ko ka tura ma kowanne dan group. Wanga yaro da muke kallon shi sunan shi Rayyan. Yaro ne karami wanda bai wuce shekara 6 a rayuwar shi ba. Wanga yaro ya fito school, ya zo gida kishirwa na jin shi, yana yawon lalabe inda zai samu ruwa, ya je doki soda water ko acid water da ake yin sabulun wanka da shi, yaron ga ya sha. Bayan Allah, yanzu wanga yaro da muke magana ga makogoron shi ya bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makogoron shi ya bata, za ku ga an fuda cikin shi ne wurin abincin wanga jinjirin yaro ke bi. Amma abin da yake da ban tsoro a cikin zancen wanga yaro, according to doctor, ya ce ya sha wannan soda wata ya kusa kai cup guda, ya fi rabin cup. Yaron ga muna magana ga nan ga abin da ya doki nan ga zuwa 7-2, in ba mun samu wanga kudi an ajiye an ceci yaron gaba, za mu shiga masala. Nawa muke bukata? 180 million. Don Allah, don annabi bayan Allah, kuwa Allah, kuwa annabi, mu ceto rayuwar wanga yaro karami. Bauyan Allah, kafin mu zo mu gwada muku namban da za ku sa taimakon ku kai, za ku ji bayani daga iyayen wanga bawan Allah, in ya so mu gwada muku inda za ku sa kudinku a kai. Bayan Allah, don Allah muna neman taimako a wajenku. Yaro ne ya je sha soda wata, ya fito school ya zo ba ni gida. Don Allah, don annabi ya taimaka mana. Yayin shi na kwance, shi ma shekara 8 ke ga tun da na haife shi bai tashi ya taka ba. Tukun kuma ya zo. Don Allah, don annabi ya taimaka mana. To, ni ne baban wannan yaro Rayhan. To, a gaskiya muna neman taimakonku ne. Duk wanda ya ji wanga murya, ya yi hankuri ya taimaka mana. Don saboda ni da kaina aikina ya bata, daga mali ni ke aiki, aikin ya bata muka komo gida. Sai yanzu abinda ma muke da shi ma da muke dabara da shi duka mun doki mun yi fama da wannan yaro. Sai yanzu haka ma wurin aiki na ma na ci ma wani lokaci ma ana je ba a samu. Dan girman Allah, mutane ku taimaka mana. Bayan Allah da ke kallon mu, ku duba aikin da wanga bawan Allah ke yi. Don Allah, annabi ya ce duk wanda ka yaye ma wani bakin ciki a duniya, Allah zai yaye maka naka duniya da kiyau. Wanga takarda kenan da ya fito daga babban hospitalin nan na Ashantirijin, Konfanoci. Sa'an nan kuma wannan esiren yaro nan kenan. Don Allah mu yi kokari mu taimaki wanga yaro. Don Allah, duk wanda ke da taimako ga mobile money number mu 0244-547-968 0244-547-968. Sunan da ke kan wanga mobile money number Abdulmannan Ibrahim. Abdulmannan Ibrahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.